Lariya. Ni na ga kin canza abin. Ina son ki sani fa. Har kuɗin neman aure na fa an kai gidanku. Me ka gani? Lariya ce. Yanzu dan Allah ina kika samu dama kika sai dole abu ya kai ne. Ka ga malam, ni sana'a ta na zan kuma cikin yara. Yara. Ba yara ba. Yara. Yara. Sanda yace ne kika samu waya. Sanda yace ne kika samu waya. Kana ba da tuba kike da sata kike kenan ko? listening da muke so. Kamar yaya? Na yi tunanin ta manta. Kamar yaya ina na samu waya? Ina son listening. Kaga malam ni sana'a na fito yara zan tafi. Listening ne mana karanci. Kamar rolling. Camera roll. Listening is very important a yanzu. Action. Dauke wannan da kuka take ta. Yanzu kun ga kun samu ita kuka. An dauke ta wanda ya dauke ta gida. Sai kan bayar mutum Allah. Duk wani mai tari kuma ya bamu Yanka. Mutum ya sai yana mura ya je can ya zauna. Kada ita gida ke daukata. Bari jantar Allah bi ta hankali. Kawo ma ita nan ta gani. Sai da kai da kuna bakin wake, sai da kai. Sai da kai, sai da Mu je ke. Raliya. Okay. Yanzu Rolling. Da za mu tashi ne. Za ta shi magana ta. Kallon ka na waye ta din. Okay, sai magana wayan ko. Amma ka ta ga mamakin ka na yadda ta rike wannan waya ga hannun. Ke kuma in ya tambaya sai ki bata rai ki kalle shi ki watsa sana ki ci kamar ya. Kamar ya na samu waya. Malam ka gani ba Allah kamu. Yara. Ba yara ba. Ba yara ba. Yara.